Iliyasu takai comedian, sarki ne kai ko a media. Iliyasu takai comedian, sarki ne kai ko a media. Tauraro mu ji zuwa, kai ake so ko a garin baruwa. Takai na musu fasita mu ji zuwa, shi alkawarin Allah baya goguwa. Nasara ɗaukaka mai tabbatuwa, sun ga kwamidiya sarki a baruwa. Sarki a duniya shi ake kallo kowace nashiya. Bidiyan kabaran ne suke tafiya. Karan mama